Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Narami TV. Narami TV dai idan ba ku manta ba, channel ce da take kawo muku abubuwa da dama da suka shafi technology, suka shafi tarihi, gwagwarmaya da sauransu. Kamar yau kuma kullum, a yau ma kamar kullum, wannan channel ta mai albarka ta zo muku da ƙayataccen shirin nan na karatun littafin tarihin mujaddadi, rayuwarsa da ayyukansa. Wannan littafin dai mujaddadi Shehu Usmanu, rayuwarsa da ayyukansa. Idan ba ku manta ba, mun faro karatu na ɗaya, wanda farkon karatunmu muka gabatar muku da tarihin mawallafin wannan littafin, wato ainihin Malam Umar na Malam Boyi, wanda kun ji takaitaccen tarihin shi da kuma irin ayyuka da hidima da yawa wannan addini namu na musulunci, da kuma irin rubuce-rubucen da ya yi domin sanya wannan al'umma tamu ta ci gaba da kuma ɗora ta a kan hanyar da ta dace. Yau ma kamar kullum za mu ci gaba da karatun wannan littafi kamar yadda muka saba. A wannan karon kuma za mu karanta abubuwan da suke cikin wannan littafin, wanda za mu karanto muku su, ka saurare su da kyau. To kafin mu fara karatun waɗannan abubuwan da suke a cikin wannan littafin, abin da za a yi shine bari in jira ka danna wannan alama ta subscribe, ka kuma danna alama ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana lakin, kar kuma ka manta da sharing ga 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. Bari in jira ka danna wannan alamar, sa'annan mu ci gaba. Yawa, yanzu na san cewar ka riga da ka gama dannawa, kuma ka riga da ka gama danna alamar ƙararrawa. Mu je domin fara karatun wannan littafi. Malam ya ce mujaddadi Shehu Usmanu, rayuwarsa da ayyukansa. Sai malam ya zo a ƙasa ya rubuta abubuwan da ke ciki, ma'ana abubuwan da suke cikin wannan littafin za a kakkatso masu ne ɗaya bayan ɗaya, sa'annan kuma mu je a fara karatun wannan littafin. Malam ya ce fasali na farko, ma'anar kalmar mujaddadi. Asalin mujaddadin a cikin musulunci, sunayen mujaddadai da aka yi kafin zuwan Usman da takaitaccen bayani a kansa. Asalin tajdidi a cikin musulunci, siffofin mujaddadi da sharuɗansa, sunayen mujaddadai da takaitaccen bayani a kansu. Sai fasali na biyu, takaitaccen tarihin ƙabilar Shehu Usmanu, Turankawa da Fulani. Fasali na uku, bisharar samuwar Shehu Usman ɗan Fodiyo, nasabarsa, haihuwarsa, neman iliminsa, malamansa da rubuce-rubucensa. Bishara, nasaba, haihuwa. Fasali na hudu, rubuce-rubucen Usman da matsayinsa ga manufofin ilimi daban-daban, jerin sunayen littattafansa da siffofin da ake gane littattafansa da su, tauhidi da mayar da martani, alƙur'ani, hadisi da musɗalahu, fiqhu da mazhabobi da fatawa, siyasa, adalci da mulki, alamomin alƙiyama, sha'anin mahadi, sha'anin mata. Biyar, sunna, tsoratarwa ga bid'a da miyagun al'adu. Sufanci, yabon manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a kansa da yabon salihai. Jerin sunayen littafansa, waƙoƙin gargaɗi. Wasu daga cikin waƙoƙin da ya wallafa a cikin harshen Fulatanci aka fassara zuwa harshen Hausa. Ma'amari, waƙar tabban haƙiƙan, waƙar lalura, waƙoƙin tawassuli da Shehu Abdulkadir Jailani, waƙar godiya akan ni'imar Ubangiji, waƙar tawassuli da Abdulkadir ta Hausa. Misalin wasu daga cikin waƙoƙi na Fulatanci: Niya Meri Tsamiya, waƙar Indijomam, Yamre Jihadi, waƙar jihadi, Yamre Nongu, waƙar rabin gado. Siffofin littattafan Shehu Usmanu waɗanda ake gane littattafansa da su. Nan ne muka kawo ƙarshen fasali na hudu.
sai fasali na 5, yanayin ƙasar Hausa kafin wa'azin Shehu Usman. Fasali na 6, farkon fara kiran shehu zuwa addini, wa'azi, gargaɗi, karantarwa. Fasali na 7, hijirar Shehu Usman ɗan Fodiyo zuwa Gudu. Fasali na 8, farkon yaƙe-yaƙen jihadi da taƙaitaccen bayanin wasu daga cikin muhimman yaƙe-yaƙen. Yaƙin Kano, yaƙin alƙalawa na farko, yaƙin cin garuruwa a ƙasar Kabi, yaƙin Alwasa, yaƙin alƙalawa na 2, yaƙin Argungu, yaƙin alƙalawa na 3. Wannan shine ƙarshen fasali na 8. Fasali na 9, waɗanda shehu ya batuta da faɗaɗar daular shehu zuwa manyan garuruwan Hausa. Masu ɗaukar tuta lokacin yaƙi: Liman Muhammadu Sambo, Sa'adari, Ibrahim Mai Tuta, Aliyu Jodo. Masu tuta zuwa manyan garuruwan ƙasar Hausa: Sarkin yaƙi Ahir Muhammad Baƙir, Umarun Dallajo a Katsina, Malam Musa Sarkin Zazzau, Malam Sulaimanu a Kano, Malam Yaƙubu a Bauchi, Malam Buba Yaro a Gombe, Malam Ishaqa a Daura, Malam Modibbu Adamu a Adamawa, Malam Abdul Alim a ƙasar Ilorin, Malam Dando a ƙasar Nufe, Malam Sambu a Hadeja, Sarkin Kabi Moyijo, Namoda a Ƙaura, Abu Hamid a Zamfara, Malam Ɗan Tunku a ƙasar Kazaure, Malam Muhammad Wabi'a a Ma'ari, Malam Ibrahim Zaki Katagum, Malam Muhammadu Manga a ƙasar Misau. Taƙaitaccen bayani akan abin da ya faru tsakanin Shehu da Borno. Taƙaitaccen bayani akan abin da ya faru da Shehu tsakaninsa da Borno. Sambo da Ashafa a 'yan doto. Taƙaitaccen bayani akan dukkan masu tuta da aka ambata. Waɗannan jerin su ne da kuka ji ambata, su ne waɗanda suke jan ragamar ɗaukar tuta ta Shehu Mujaddidi Usman ɗan Fodiyo, wadda ya rarraba a garuruwa daban-daban. Fasali na 10, tsarin mulki da siyasa na daular Sokoto. Fasali na 11, siffofin Shehu Usman na jiki, halayensa, ɗabi'unsa, mazhabarsa da ɗariƙarsa. Halayensa da ɗabi'arsa, mazhabarsa da aƙidarsa da ɗariƙarsa su ne a cikin fasali na 11. Fasali na 12, wasu daga cikin wuraren da Shehu Usman ya zauna. Fasali na 13, nasarorin Shehu Usman da wasu daga cikin karamominsa. Haɗa da'awa da mulki da jihadi da wa'azi da karantarwa da rubuce-rubuce. Shehu Usman bai nemi taimako ga wasu sarakuna wajen assasa daularsa ba kamar yadda wasu suka yi. Shehu Usman ya bambanta wasu da masu da'awa wajen ikhlasi da rashin da'awar mahadiyya. Yawan ilimi da aiki da ilimi, gudun duniya da tsantsini, kyauta da karanci, jaruntaka akan gaskiya tare da haƙuri, zaɓaɓɓun magoya baya, rayuwa ɗorewa, faɗaɗar daular har bayan shigowar turawan mulkin mallaka. Waɗannan su ne ƙarshen fasali na 13. Fasali na 14, rayuwar Shehu Usman, matansa da 'ya'yansa da rasuwarsa. Fasali na 15, sarakunan musulunci tun daga Shehu Usman har zuwa yau da wasu daga cikin shahararrun 'ya'yan Shehu Usman. Sarakunan musulunci, hotunan wasu daga cikin sarakunan musulunci na Sokoto. Wasu daga cikin shahararrun
'ya'yan shehu Allah ya ji kansu. Fasali na 16. 'Yan uwan haifuwar shehu Usman, wazirinsa, alƙalansa, limamansa, ladannansa, mataimakansa, almajiransa, sahibbansa, hadimansa da marubutansa. Waɗannan a taƙaice kenan abubuwan da za mu karanta a cikin wannan littafi, kamar yadda kuka ji su ɗaya bayan ɗaya, tun daga na farko har zuwa na kusan 16, waɗanda su ne abubuwan da suke cikin wannan littafi, kuma za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya har zuwa lokacin da Allah ya nuna muna mun sauke wannan littafi. Kada ka manta, idan wannan shine farko zuwanka a wannan channel namu mai albarka wato na Rami TV, ka danna mana wannan alamar subscribe, ka kuma danna wannan alama ta ƙararrawa domin samun sababbin shirarwar mu da zarar mun dora. Kar ka manta da like, sharing ga 'yan uwa domin su gani su ƙaru. Insha Allah wannan littafin namu zai ci gaba da zo muku har zuwa lokacin da muka soke shi. Na Rami TV yana godiya.